anan akwai wata magana da aka yi ta kwanaki da rigingimu suka taso tsakanin Kano da sarakunan Kano. To mu a matsayinmu na 'yan Tijjaniya mun je mun samu shugabannin gwamnati. Mun nuna masu cewa ga matsayinmu a sha'anin wannan rigima, muna son dan Allah wannan rigima ta kwanta kaza da kaskantar da kai da komai. Kuma ya nuna ba abin da zai afku. Daga baya rigima ta yi tsauri da yake siyasa ce, mu ba mu san siyasa ba. Amma shi abin da yake ɗauka cewa mu mun zo masa a matsayinmu na 'yan Tijjaniya, kuma sarki ɗan Tijjaniya ne, mun zo mu hana shi wa sarki wani abu. To saboda haka sai ke cewa wai sarki ya kama kafan wala saboda ya kama 'yan Tijjaniya. To cewa sarki ya kama kafan wala, in kan lura da wannan, ai shirme yake faɗa, shirme yake yi. A matsayinsa na ɗan siyasa, ɗan boko wanda ya san abin da yake yi, na tabbatar ya san kistar sarki Sunusi da ake da Sardauna. Lokacin da aka yi Shobran yana nan, Shobran aka ce ga abin da ya fi tsakanin sarki da Sardauna. Shobran ce kowa ya je ya koma ga Allah, aka koma ga Allah, Allah kuma ya isa. To mu ma a yanzu ba mu da kowa, ba mu da komai sai Allah. Mu abin da muke fata adalci da zaman lafiya, da kuma babba ya san shi babba ne. Idan Allah ya maka ni'ima ya kamata ka san Allah ya maka. Idan ko ka tozartar da ita sai Allah ya tozartar maka. Duk mutumin da ya kaskantar da kansa gurin kai shi yana neman alfarma a gurin ka tozartar da shi, wallahi azimi sai Allah ya tozartar da kai. Saboda haka ba abin da ya haɗa mu da rigima da sarki da kowa, dukkan su namu ne. Amma mutumin da zai saki baki ce wai, kuma wai ma da aka gama rigimar an tuwa sarki, wai sai yake cewa wai ai ya ji gari shiru, dama duk zancen banza suke yi. Zancen banza haka ya ce. To mu a matsayinmu na 'yan Tijjaniya za mu zama 'yan daba ne? Mu je mu ta rigima? Mu rigimar mu tana na ɗaki da tarbi muke, kuma billahi la ilaha illa huwa, Allah sai yayi wani abu. Mu je karatu.